Kun ƙi Allah ya so mahassadan shehi, yanzu an yi ta ƙare ‘yan baran da kun sha kunya. Kogunan gusau muku taru Allah ya ba, Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Cau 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 ya a babbar kotu. Cau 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 ya a ɗakin INEC. Cau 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 ya a fadar Abuja. Kai ku ban kiɗan ƙauraye, Kiɗin da ba hawa yayi. wuya ka saburi ya ci ganye. Zaki mai kashe giwaye. Danko mai hirgita tsuntsaye. Taken shehi ne kai waye. Cau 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 Allah ya kiyaye. Dawa shi ke kashe zomaye. Kowa ya ja ka zai ya hawaye. Mun daina jin batun yan maye. Yau an kawo da kuɗiyan ɓeraye. Na gan mafarauta dan zaune. Ashe kuma yakin zaki ne. To wannan taken shehi ne. Kuma shi ubangidan G8 ne. Na koko da kwarya sha zane. Na bar da ikon Allah ne. Dodon mahassada shehi ne. Bardan Gusau ya sami waƙar. Na koko nan buso gaishe ka. Barde maya Allah a yaba ka. Da inda ka fi can a hanya. An yi ta kare kogunan Gusau a gwamna. 080-80-80-75-83. Kuna tare da Kabiru Muhammad birnin Magaji da ni Zuwaira Ismail. A cikin wakar taya murnar cin zaben gwamnan jihar Zamfara, wato His Excellency Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau. Daukar nauyin waka Honorable Alhaji Shehu Isa Bardan Gusau. Tare da jinjina ta musamman ga Comrade Ibrahim Abubakar Sahabi Ibafsa. A yi nishadi lafiya. Kun ki Allah ya so mahassadan shehi, yanzu an yi ta kare yan baran da kun sha kuya. Ko gudan gusau muku taro Allah ya ba, Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Kun ƙi Allah ya so mahassadin shehi, yanzu an yi ta ƙare ‘yan baran da kun sha kunya. Kogunan Gusau muku taru Allah ya ba, Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Kun ƙi Allah ya so mahassadin shehi, yanzu an yi ta ƙare ‘yan baran da kun sha kunya. Kogunan Gusau muku taru Allah ya ba, Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Da fari zan sa Allah Ubangiji Rahamanu, wanda ya yi rana ya yi wata gwani jabbar. Al-Musawwir ya Zuljalal wal Ikrami, mai ruwa mai iska mamallaki ƙaharu. Tsare mu sharrin aljan da sherukan bil'adama, ka tsarkake mana ruhin mu kar mu faɗa naru. Wahidin ahadin ya tabara sarkin iko, kai ka yarda mana ‘yar manuniya ta nuna. Kun ƙi Allah ya so mahassadan shehi, yanzu an yi ta ƙare ‘yan baran da kun sha kunya. Kogunan Gusau muku tara Allah ya ba, Shehu Isa Bardan Gusau kai ma murna. Annabin rahama sai ya dalwara manzonmu, dan Aminatu goyon Halima manzon Allah. Shugaban kowa nuru kai muke wa salati, duk zama sai na ambace ka dan Abdullah. Isha yabo sha lele ga rabbi sarki Allah, shi ya je fadar rabu har ya karbo sallah. Baban Fatima al-Mustafa nabiyullahi, mai birnin Makka Muhammadun mu'adda Madina.
beguwa abun gudu gado wani kwaro gawar zaki yau ta buwaye namun daji. General Sanata yare ka yi ƙarhin yaro ka wuce sifi gashi yanzu ka kai aiji. Isannu hero